أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi wasa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar Laraba 12 ga watan Dhulqa'dah hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 23 ga watan 6 miladi da Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan ban manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul hujurat karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 516 a kuma ƙarshen aya ta 5 faɗan sama daukakin sarki walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim wanda ayo bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 6 ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin insha Allah Allahumma lakin ya jama'a masha Allah a'udhu billahi minash shaytanir wannan sura kamar da muka sani sura ce wacce take madaniya na daga cikin ko ababe da ke kunshe ko tattare a cikin suwar na al-madaniya sune za mu samu akwai hukunce-hukunce na cewa ayi kaza a bar kaza kar ayi kaza kaza shine daidai kaza ba daidai bane wannan daga cikin abinda ke bambanta tsakanin surorin makkiya da madaniya kuma zaka ga ana yawaita kiran mu'mini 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 saboda su kadai ne suke iya dabbaka hakikanin abinda Allah subhanahu wataala yake bukatar a dabbaka din Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda kuka yi imani
in ja'akum fasiqun binaba, idan wani mai labari yazo muku da wani labari, nan Allah ya kira mai labari a matsayin fasiq. Duk wani mai labari da zai zo ya labarta maka wani labari, to yana cikin wata riga ta alfisqu. Abinda zai iya fitar da shi shine bincike da bin kwakwafi da gano hakikanin menene ya faɗa. Duk lokacin da wani mai labari ya zo maka da wani labari, Allah ya ce fatasabbatu, ka gane ai, fatasabbatu fatabayyanu, haka wasu karanta fatasabbatu din, ma'ana karda daga ji kawai shikenan, ka wa ka tabbata kan inda kake cewa baka yarda da abin da ya zo maka da shi ba, baka aminta ba, sai kayi bincike ka gane gaskiyar magana. Sannan idan zaka yi canza ra'ayi ka canza, wanda yau ba haka muke ba. Zaran an zo maka da labari haka ce uhm, dama na sani, ai kaga dama, saboda tsabar munafincin su bai ma yadda a hada ido da shi, ko hada ido da shi bai yadda ayi. To kuma shi hada ido da ka ganshi nan wata dabi'a ce, wallahi akwai wanda duk hikimar ka da wayanka zai yi wahala ko ya hada ido da shi, kun ba munafiki bane. Dabi'a sace, halin sa ne, zubin sa ne, tsarin sa ne, haka Allah yi shi. Wani kuma in ya fara kallon ka sai ka ji cewa kamar ka ce mai Allah ya isa, wallahi nake ga maka wannan. To ai baka san me ka masa ba, ya maka zuru, ya maka kuki kuri hakan nan. Ka sa akwai wanda ko labari kuke shi wai idan idan shi bai shiga cikin naka ba, wai labarin bai yi ba, to ni irin labarin ba a yin shi da ni. Akai da Allah ba za a yi wannan labari, muna labari da kai amma sai ka shiga wai kalle ni nan, akwai matsala. Dabi'a ce ya kamata ka fahimci halayen mutane. Abinda Allah ke so ya koya mana a nan shine tarbiyya. Tarbiyya ta karɓar labaruruka da zantuka, wanda yau shine muka rasa fitinar da ke damuwar mu kenan yanzu. Da zaran ka ji labari sai ka karar, kawai ma waya zaka buɗe social media da kai wani abu ka ɗauka ka ce shikenan, ai kaza ma ne, ai an yi kaza, an kashe mutum 700,000, kuma ko 700 ba a kashe ba. Wannan shine matsalar mu a yau, wannan ita ce damuwar mu a yau. Labari ya zama kawai ko ina yi da kasan ba na kowa ba, tare da cewa labari yana da ahalinsa. Yadda kasan tukin mota yana da ahali, yadda kasan aikin wuta na lantarki yana da ahali, yadda kasan aikin ruwa yana da ahali, ginin hanya wannan yana da ahalinsa, to shi ma labari yana da ahalinsa, wanda su kadai ne ya kamata su ba da labari. Idan labarin ya zo musu, su suka san hanyoyin da za su bi su tantance su tabbatar da inganci ko gaskiyar labarin. Idan sun gane cewa gaskiya ne, to kuma za su kalli wani hali da yanayi mutane suke ciki, shin suna buƙatar a kamba ma musu labarin a rurrubuta shi, ko ko suna buƙatar a takaita girman labarin. Akwai labarin da gaskiya ne, kai ka san gaskiya ne, amma in ka kuskura ka faɗe shi a gaskiyar tasa haka, to zai baka matsala, to dole ka dan sassauta ka yi ƙasa ƙasa. Akwai kuma lokacin da kana buƙatar a zaburi ne, a himmatu, a tashi a yi abin da ya kamata a yi, kuma mutane sun ƙi, to sai ka kambama abin, ka rurrubuta abin, ka girmama abin, ka ɗaukaka matsayin abin, su ji cewa kamar ma a mutu yanzu. Amma mun kasa fahimtar wannan, mun kasa tantance wannan, mun kasa gane wannan. Yanzu kafafen sadarwa, kafafen yaɗa labarai sun zama ga sunan bila adadin babu iyaka. Da kafafen da malam Bahaushe ke samun labarai daga BBC Hausa, sai VOA Voice of America kenan, sai kuma DW Jamus kenan, daga baya kai aka yi wata RFI Radio France International, ko ina jin da su ne kasashen waje kenan. Idan kuma ƙasa ne, zaka samu rediyon jiha na nan ciki, gidan talabijin na jiha, sai kuma FM da aka yi na jihohi da yankuna, ta nan ake samun bayanai. Amma yanzu kwata-kwata ba a ma sauraron wancan labarin. Idan kana buƙatar labari, hele ka je can sama iska, duk abin da aka ce a iska ka samo shi. To akwai matsala, Allah ya kyauta, kowa ya zama ɗan jarida yanzu, kowa ɗan jarida. Kawai mutum da ya ga labari kawai sai ya shiyarin, ai kaza ya faru, shikenan shi ma ya zama ɗan jarida. Babu diddiki, babu tantance bayanai ya suke ya hakikanin abokin, shikenan mun jefa kanmu cikin fitina, mun jefa kanmu cikin rikici, mun jefa kanmu cikin hayaniya da hatsaniya da tashin hankali, mu hana ma kanmu zaman lafiya.
har ma an wayi gari za a kashe goma a rantsa so miliyan cewa goma aka kashe kace ai ina ai dai gwamnati ta ce maka goma aka kashe to kace kashi 300 Allah sauka ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu idan wani fasiki wani mai labari ya zo muku da wani labari Allah ce ku yi bincike me ye dalilin da yasa aka ce ku bincika an tusibu qauman bi jahala Allah ce dan kar ku cutar da wasu al'umma abu sa rashin sani kawai an ce maka kaza yayi kawai kaje ka dau mataki sai ka mashi kub daya an ce shi ya kashe dan liti kaje ka bar da shi kuma kaga dan liti ya sha kwana cito ya kai baka aka ce an kashe ba to waye ce an kashe ni fatusbihu ala ma fa'altum nadimin sai ku waye gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata dan wadu abin da zaka aikata to kai irin abin nan gane mana hanya wai makahu ya so tsegumi ka gane idan makahu na so ya tsegumi yace duwo ma hanya yaya ba kowa yace ba kowa yace to kaji kaza in ko makahu bai bincika a gwada mai a dun bincika wallahi yanzu yayi sara da mutun sama to an waye gari munafunci an waye gari annamimanci an waye gari zalunci an waye gari sharri da kage da kazaf shine abincin wasu sai sun ma wani sharri za su ci abinci sai sun ma wani kazafi za su ci abinci sai sun ma wani kage za su ci abinci su sun sa abin da suke fada ƙarya ne ba haka bane amma su yi tsaye tsayuwa irin tambayar ka cewa haka akai sun ƙarya ne a cutar da wanda za a cutar dan kawai su gyara miyar gidansu Allah ya sauka wa'lamu anna fikum rasulullah Allah ce ku gane lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku yana tare da ku kasantuwar sa a cikin ku rahama ne ba azaba ba amma kar ku ga kuna ta kawo masa bayanai da labarai yana kunnan uwar wadancan da maganar baya daukar wani mataki ku ce ai mu ba ma damu da mu amma kawo labarin ma ba a saurara ba a aiki da abin da muke fada Allah ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amr da dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana muku da a cikin mafi yawan al'amuran da kuke kawo masa ni labari ya dauka ya aiwatar da doka akai Allah ce la'anitum da kun halaka zalika liman khashiyal anata minkum al'anat din ita ce nan la'anitum Allah ce da kun halaka ashe wannan shike tabbatar da matsayin malamai jagorori waɗanda Allah ya ba su jagoranci karka yadda da kila wa kala karka yadda da jita-jita karka yadda da hayaniya duk labarin da aka kawo maka bude kunnanka kaji in an gama aje shi anan karka yi aiki da shi saurara wani nanan zai ƙara zo maka da irin wannan labarin shi ma aje karka ce wani ma ya gaya min a yi shiru kana nan wani ma zai ƙara zo maka da bayani idan mutum 30 suka zo suka baka labari iri daya ya gaskiyar labarin ya tabbata ko bai tabbata ba wannan yazo ce maka ai dan liti an cire masa yatsa ce asha yatsa fa eh waye cire masa yatsa tsakanin shi da waye kawai ana abin nan kawai daga sa masa yatsa a baka kawai ya cinye dan abin nan ce asha Allah ya sauka he ka gyale can ku hoye ne zai ce maka ai ina ai dan liti ya samu matsala an cire masa hannu fa eh yi waye cire masa hannu ai kawai kayya kawai ne yasa gatari kawai datsa hannun ce asha Allah ya sauka wannan ne zai ce maka ya dalilta an cire masa kafa dan kaga labari wallahi summa tallahi ina ga maka zai yi wahala ka karbi labari daga bakin mutum goma duka ya zama kala daya zai yi wahala to labari mutum goma suka baka labari kowa kala labarin sa daban wani ne gaskiya daga ciki ko duka gaskiya ne jagorori da Allah ya jagorantar a cikin al'umma ta kowane fanni ta fannin harkar shugabanci ne na al'umma koko ta harkar ilimi ne na addini koko ilimi na kasuwanci ko ilimi dukkanin bangaren da Allah ya jagorantar da kai kai ka zama mai daukar jita-jita kar ka zama mai amfani da jita-jita duk wanda ya kawo hayaniyarsa da labarin sai baka aje ka zuba ido gaskiya za ta yi halinta za ta bayyana Allah ka kara tabbatar da mu law yuti'ukum fi kathirin min al-amri
la'anittum. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na muku da cikin mafi yawan al'amuran da kuke kawo masa batutuwa kai da kun halaka, walakin Allah habbaba ilaykumul iman, sai dai shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya soyantar da imani a gare ku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya kawaita san imani da aiki da imani a cikin zukatanku, wa karaha ilaykumul kufur, sannan ya kyamatar muku kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyana da dukkanin nau'ukan sabo. Allah ce waɗanda suka sifantu da wannan sifa, ulaika humur rashidun, ire-iren waɗancan bayi fa su ne shiyayyu, Allah tabbatar da mu cikin su, fadlan minallahi wa ni'imah, kaji falala fa. Me yasa Allah ya soyantar da imani a cikin zukatan mu'mini, ya kawaita shi a cikin zukatan su, ya kyamatar masu kafirci da fasikanci da kuma sabo? Allah ce kawai ya masu hakan ne fadlan, dan ta zama falala. Ashe idan Allah na son ka da falala, shine ya datar da kai kan aikata daidai. Ita ce falalar da Allah zai maka fa, ita ce rahamar da Allah zai maka fa, shine taimakon da Allah zai maka, shine cetan Allah subhanahu wataala. Idan Allah ya cece ka, ka tsare dokokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazo maka da su, to ka samu cetan annabi. Idan kuwa ka kuskure dokokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai aiki da dokar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shin fada maka ba, to ka kuskure cetan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadlan minallahi wa ni'matan, ya masu haka ne kawai dan falala daga wajen Allah subhanahu wataala, da kuma ni'ima Allah ka ni'imta. Wallahu alimun hakim, haqiqa Allah masani ne kuma gwani akan duk abin da ya tsara shike tabbata. Na'am. Wa in ba cika lada. Kaga Allah na so ya ƙara kwatanta mana da kuma gwada mana yadda tarbiya take. Duk yadda zama ya zama, to za a samu sabani. Tare ta ƙarshe ita ce taren harshe da wa da haƙuri, wanda tunda ka tashi iya wayenka ka ganka harshen ka da haƙurinka, ba sai da kaiwa yau sannan abun ya bayyana ba, a tunda ka bude ido kaga harshen ka da haƙurinka tare waje guda. Wanda ya ga cewa harshe ya zauna wayan babu haƙuri, to wanda ya san ƙuruciyar ka shine ya gane wannan. Amma kai tunda ka bude ido ka game harshen ka hade da haƙuri, amma har a hakan wata rana ana samun damuwa. Duk da taimakon da harshe ke taimaka ma haƙuri, idan babu harshe haƙuri bai iya komai, bai iya komai. Yadda ka san dan turi a injin nika, ka san injin nika ai akwai mai turi ko babu? Idan ka cusa ka cusa ka cusa an ba turi, he ka ga mu sai a hankali tsabar hece ta yi sama ma ta ki shiga. Amma idan ana turi ana tura haka ana nikewa, ka'idar harshe shine yana taimaka ma haƙori ya rika tattarwa, yana tura masa yana nikewa. Idan harshe ya tattaro ya tattaro, dama he ya taba in ya ji da dadi sai ya tura ma haƙori, haƙori ya murza ya murza. Idan haƙori ya gama, he kuma harshe ya sa ya tattaro ya tattaro, sai ya anta ya shi ciki. Idan babu harshe, haƙuri ba zai iya kai abinci cikin baki ba. To amma a haka ana yi ana yi, wata rana sai ka ji kayan dan turi an hada da hannun shi. Eh, harshe kawai ka ji an cije shi haka kawai. To amma duk fushin da harshe zai yi, zai yi na sati guda. Bai iya fushi sati guda. Musamman a ce loma farko ta biyu ce aka samu matsala, dole a same da asulunta a sasanta dai, ko duk da dai babu dadi a tafi a hakan dai ba dadin. A dan rika bashi sama sama, saisa saisa. Idan ta nan bangaren aka samu matsala, sai a koma nan bangaren.
ila haka ne to ina ga dan uwanka mumini wanda kuke tare dole ne a samu sabani amma sabanin ba yana nufin fada ba ba yana nufin yaki da takobi ba har wanda ya zare takobi ya kashe dan uwansa babu wannan tsakanin mumini babu wannan wama kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a bai yiwa ga mumini ya kashe mumini sai dai bisa kuskure ka'idar kenan amma wanda ya zare takobin sa da gangan ya sari mumini to ya shiga wacin ayar waman me waman qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama duk wanda ya kashe mumini da gangan to wadancan da suka zare takuba kamar da kuka ba mu labari cewa sun zare takuba sun yaki junan su an kashe dubunnan daruruwa mu kuma na cewa ba ai ba wani zai cewa tarihi ne ka ƙaryata tarihi to tarihi dubu nawa ne aka ƙaryata ai ba dai aya bace ko to duk duniya aya kadai ce ba iya ƙaryatawa amma tarihi nawa ne aka ƙaryata ba nan ake ga mana asalin bahaushe shine baya jidda ba ba mutu an ƙaryata ba ko ba ƙaryata ba ba ka ji ƙaryata ba kai har yanzu ba ka ji ba ai a labarin ma ya gwada maka ba shine asalin baya jiddan ba shine asalin bahaushe ba daga ina ka samu sunan baya jidda an ce wai daga baya jidda me ye baya jidda din hausa ce baya jidda sai daga baya yake jin hausa sai kuma ya zama asalin hausawa wanda da can baya ji kuma sai zama asalin abin da baya ji akwai zantuka da yawa shi labari da ka gashi wannan zai iya zama daidai zai iya zama akasin daidai musamman labarin da yayi nisa da yawa kuma dukkanin labarin da ya ci karo da aya wannan labarin kowane iri ne ƙarya ne in dai labari ya ci karo da aya labari aya ta ce kaza sai wani labari ya zo ya ci karo da wannan ayar to wani labarin an aje shi ba gaskiya ba ne dukkanin abin da ya ci karo da aya ana aje shi ko menene ayoyin alkur'ani daga farkon su har ƙarshe ba su tabbatar mana cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abokan gaban juna ba ne a'a da can sun yi gaba gabanin zuwan musulunci ya ayar take ainihin hukuntu ala shifa huratin ai kabaro baya ai eh wa kuntum aadan ai naje hukuntu aadan amma na'am wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhukuru ni'matallahi alaykum idh kuntum aadan fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shifa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kaje wa tasmu bi hablillahi wal jami'an wa la tafarraqu ku yi ruko da igiyar Allah baki dayan ku kar ku raraba wa dhukuru ni'matallahi alaykum ku tuna ni'imar Allah wacce ni'imta ta akan ku idh kuntum a'da'an lokacin da da kuke matsayin abokan gaba abokan gaba fa alafa baina qulubikum sai Allah ya hada tsakanin zukatan ku fa asbahtum bi'imatihi ikhwana sai kuka waye gari kuna ɗan uwan juna akan ni'imar Allah ta musulunci yaushe ne bayan ni'imar Allah ta musulunci da ta hada kan mu'mine suka zama ɗan uwan juna kuma daga baya a ce sun yaki junan su hadda takuba hadda masu hadda kashe-kashe har ma an ce ummuna ummul mu'minina Aishatu radiyallahu ta'ala anha tana bangaren su Muawiya ne ga kun bangaren su Ali ana bugawa wai kun musulmi ne suka yi yaki muna cewa wannan labarin ba ayi ba muna ƙara jaddada muna faɗa da babban murya ba ayi ba sahabban manzo Allah ba su yaki junan su wasu suka kace wasu ba wanda duk ya baka wannan labarin to ya konkodo ilimin ne daga talmuda ilimi ne yahudu daga sha aka yi amma ba addinin musulunci bane musulunci bai zo ya raba kan al'umma ba ya zo ya hada kan al'umma ne غزوه الجمل غزوه صفين
don mun bi labarin mun kuma ga yadda aka yi a labari yadda muka bibiyi labarin tatsuniyar Giza da Koke yadda muka bibiyi labarin dare 2001 yadda muka bibiyi labarin Iliya dan mai karfi haka muka bibiyi labarin Ghazwatul Jamal da Ghazwatul Siffin wanda aka ce ciki ne aka yi ta'asa musulmi suka hadu da junansu suka kashe juna har aka tambayi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu cewa yaya matsayin waɗanda suka zo suka yake ka yace aka ce mushrikai ne yace kai ai sun shirka suke gudu yace to munafikai ne yace a ba munafikai bane yace to meye matsayin su yace a ƴan uwanmu ne amma suka zalunce mu ƴan uwanmu ne amma sun zalunce mu wannan labari ne ka gane fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana kun waye gari da ni'imar musulunci ni'imar Allah musulunci kenan kun zama ƴan uwan juna kar ku manta da cewa kuntum ala shafa hafratin minan nar fa anqadhakum minha da kuna bakin gabar wuta lokacin da kuke fadan kabilanci lokacin da kuke fadan mulki lokacin da kuke fadan siyasa kuna bakin gabar wuta ne duk wanda aka kashe shi a rikicin siyasa wuta ban ji ni ba wa kuntum ala shafa hafratin minan nari duk wani yakin da kaje kai ba dan Allah ba aka kashe ka a wajen to Allah ya ce kana bakin gabar wuta ne wanda ya kashe ka tun kuda ka ne shikenan ya isar da kai Allah samu na ganewa sahabban manzo Allah ba su kai wannan matsayin ba a'a abinda Allah ke gaya mana nan shine wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu idan aka samu wasu da'ifa guda biyu daga cikin mu'mini sun samu rashin jituwa rashin fahimta wannan bai fahimci wannan ba wannan bai fahimci wannan ba hatta kai ga kila ana sa'isa har wannan ya ce sako mai ata kaga an samu matsala ko ba a samu ba Allah ya ce to abin da ya kamata fa aslihu bainahuma ku yi sulhu tsakaninsu a kira su a zauna a teburin shawara a zo a zauna a teburin sulhu a yi sulhu kai ya aka yi kamar wane ni kamar ni ya rufe ni ya ce bai yi da ni ya isa ne kamar wane eh to ya kace da shi eh to makauci ne ko bango da bango okay bango da bango eh amma yanzu ya rufe da kai bai da kai shi yasa kai kuma ka dauka da zafi eh wallahi duk yadda za a yi sai an yi to naji in tambaye ka mana shin kana da mata ko baka da mata ce ina da mata wake ce da ita ni wake shayi da ita ni wake mata sutura ni inda take zaune na waye na wani tsakaninka da Allah matarka bata taba rufe ma kofa ba bata taba baka baya ba tambaya nake sai ce so nawa akai so nawa akai su mata ana daga ta tasu ne to shi wannan kakka daga ta tashi wanda ka ciyar da ita ka shayar da ita ka tufatar da ita ka bata kula bangaren lafiyarta ka bata tarbiya inda take zaune naka ne amma bai hana ta kwana uku bata gaira ka ba saboda tana fushi da abin da ka mata ba taba yi ba to ka jure dafi da gubar matarka sai makocinka ba za ka yi jure dafin sa ba wanda kawai rana ɗaya kuka hadu rana tsakiya kuka hadu da ka gan shi da hakurin shi 30 da kaza me na bacin rai kai tunanin ka zaka zama da al'umma kwata-kwata ba su bata ma rai ba ai in kana bukatar ka bata ma rai kawai ka zaman ka gida kan ma ka auri kowa ma da ka yi aure ka auro bacin rai kar ka yi aure ka zauna gida kar ka fita siyayya shaguna kar ka je ka yi kaza kar ka ba kar ka idan ka hada hudu ka da kowa ka zauna kai kadai kar ka hada hudu ka da kowa ba irin ka ba zai baci ba amma ka mutu ƴan uwa ƴan uwantaka tana gode cewa tabbas za a samu sabani amma sabanin baya kai ga cewa a dauko takobi a yaki da juna
ko mu imu imu wanda hankalin mu bai kai na sahabbai ba, tunanin mu bai kai na sahabbai ba, imanin mu bai kai na sahabbai ba. Yanzu kamar ni a ce an gani na dauko takobi zan sara wani saboda sabanin fahimta. Mun ware a fagen daga zamu buga ni da shi, shin ya ce anya alkashina wannan da gaskiya yake kowa? To sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Ali ibn Abi Talib, sirrikin sa, dan ammin sa, kanin sa kenan, sirrikin sa, kanin sa, kuma khalifan sa na hudu, sai shine zai zara takobi ya yaki wani masallaci wanda ku kanku kun tabbatar an tambaye shi yaya munafikai ne su, yace a ba munafikai bane, dan munafikai su ba sa sallah, wala yadhkurunallaha illa qalilan. To amma su waɗannan suna sallah da lokaci za su tsaya su yi. To dan me yake ya kansu? Muna ƙara jaddadawa da tabbatarwa cewa ba a yi wannan yakin ba. In kai kuma ka ce an yi, to shikenan ka je an yi, ka ji haushin wanda ya yaki wanda kake so. Mu kuma ba mu yadda an yi ba saboda ka ba mu kwana da haushin kowa. وإن طائفتان من المؤمنين قتتلوا فأصلحوا بينهما. إذن طائفة غدابيو daga cikin mu'minai sun samu sabani da juna, Allah ce ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra, idan bayan sulhu daya ta je tayi ta'addanci akan daya, to ku ku gano mai laifi, alladabtar da shi, ayi ca akan sa. Fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, ce ku rufe kofa ga wannan wanda yace bai yadda da sulhu da aka yi ba har sai ya dawo. A rufe mu'amala da shi, a bari hudatayya da shi, a bari cinikayya, a bari duk wata hira, a bari. Idan ana hira ta arziki aka ga tun karo a bahirar, idan kun ga zai zo inda kuke kowa ka watsatse, in kofa gidanka ake zama tashi fare shi giwa gida, duk sauran kowa ya watse, shi da kanshi zai gane cewa akwai matsala. Hatta tafi'a ila amrillah, har sai ya gane cewa abin da ya ba daidai bane, ya dawo kan sulhun da aka yi. Dama dalilin hakan shine dan sulhun. Allah ya ce fa in fa'at, idan waccan da'ifa din da aka rufe ma kofa aka gwada mata cewa abin da ta ba daidai ba, ta dawo kan tafarkin tsira, to sai kuma a dawo kan teburin shawara. Fa aslihu bainahuma bil adli, sai ku yi sulhu tsakanin su da adalci. Wa aqsitu, Allah ce ku yi adalcin nan fa. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, haqiqa Allah yana son masu adalci. In aka ce aqsata, yayi adalci. In ka ce kuma qasata, yayi zalunci. Ka kalle ni haka yake, Allah kare ni. Ka canza harfi, ka ƙara harfi, ka canza ma'ana. Qasata yayi zalunci, a qasata yayi adalci. Qasata ya qasidu, qasidu. Qasata yayi zalunci, ya qasidu yana zalunci, qasidun mai zalunci. A qasata yayi adalci, yuqsidu yana adalci, muqsidun mai adalci. Wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitina, ku yi adalci, Allah na son masu adalci. Muqsiduna muqsidin, shi kuma wancan qasata ya qasidu, qasidun qasiduna. Wa ammal qasiduna fakanu li jahannama hataba, ba ce wa ammal muqsiduna ba, a'a wa ammal qasiduna. Amma kaga fandararin nan, azzaluman nan, mugayen nan, fakanu li jahannama hataba, sun kasance makamashi na jahannama, kiraruwa ne na jahannama. A Qur'ani dai muke ba waje muka fita ba, ballantana ka ce haka haka aka maka. Idan har ka ce an maka haka haka, to la shakka Qur'ani ma baka fahimce shi da kyau ba. Ka gane ai? Kamar khata'a shi ma, khata'a yayi ganganci, yakhta'u yana ganganci, khati'u mai ganganci, akhta'a yayi kuskure, yukhti'u yana kuskure, almukhti'u mai kuskure.
la ya'kuluhu illa al-khati'una. Waccan itaciya ko bishiya da aka lissafa maka ko aka sifanta maka, wala ta'amun illa min gisilin la ya'kuluhu illa al-khati'una, ba su da abinci sai gisilin, ba mai cin shi sai mai wauta da ganganci, ba mai kuskure ba. Idan ka ce ba mai cin shi sai mai kuskure, to an samu matsala. Kai baka daga cikin masu kuskuren. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Akhtana, idan mun yi kuskure kenan. Ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina, inna kunna khati'ina. Lokacin da suka yi kuskure suka yi ko ganganci, sai suka gwada maka khati'ina ne su. Mun yi wauta da ganganci wajen jefa yaran nan, abinda muka dauka mataki ne muka dauka kansa, ganganci ne, wauta ne. Allah sa muna ganewa. Allah ƙara fahimtar da mu. Wa aqsitu, Allah ce ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, haqiqa Allah yana son masu adalci. Allah tabbatar da mu cikin su. Menene dalilin da yasa Allah ke buƙatar ku hada kanku ku yi sulhu? Allah ce innamal mu'minuna ikhwa. Abin sani kawai mu'mine fa ƴan uwan juna ne, shi kuma dan uwa, dan uwa ne, dan uwa rabin jiki. Duk inda zaka je ka dawo dai naka naka ne, baka da tamkasa. To me ya kamata tunda ƴan uwan taka ta baci? Allah ce fa aslihu baina ikhwatikum. Haka wani ya karanta, akwai ƙari ne ya karanta haka, fa aslihu baina ikhwatikum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwan taka ku, tsakanin ƴan uwanku. Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu da daidaito tsakanin ƴan uwanku. Shi wannan ne yace baina ikhwatikum, he kalle shi akan jam'i, saboda ai ƴan uwa ne. Misali nan ƴan uwa mu'mini, nan ma ƴan uwa mu'mini, idan aka hada su sun zama mai jam'i, sun zama ikhwa. Amma in kuma kalle shi ka dunkule, ƴan uwa matsayin dan uwa daya, ƴan uwa matsayin dan uwa daya, sun zama mai akhawayni. Fa aslihu baina akhawaykum, ya kai hazfun nun lil idafa, aka share nu arar saboda za a jingina shi zuwa ga kum. Ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku guda biyu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, domin a tausaya muku a jikanku, Allah ka tausaya mana ka jikanmu. Sai Allah ya ƙara kira mu'mini kira na gaba. Ya ayyuhallazina amanu la yasqar qaumun min qaumin asi an yakunu khayran minhum. No. Wa la nisaa'un min nisaa'in asi an yakunna khayran minhun. Wa la تلمذوا أنفسكم ولا تنابذوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. الله يجزيك العافية. كرا نغبا مكولا سورة مدنية wanda take magana da su sune mu'minai tantagariya, ba ruwanta da fasikai, kafirai, fajirai, ba da su ake magana ba. Ana magana ne da ƴan cikin gida, ƴan cikin gida da su ake magana. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ce la yaskhar qaumun min qaum, kar wasu mutane su kuskura su yi izgiliwa wasu mutane. In ka ce qaum, lafazi ne wanda ya jima'u bainar rijali wan nisa, maza da mata. Qaumun, maza da mata, an kada soje guda zaka ce da su mene qaum. Sannan yakan dauki wa kad yakunu bi ma'anal az-zukur, mazan kawai ar-rijal, kace qaum kana nufin maza tun tagariya. Kar wasu jama'a su yi izgili ga wasu jama'a, saboda suna ganin wai sun fi su matsayi ko ɗaukaka ko daraja ko ilimi ko kuɗi ko lafiya ko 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 ko. In kana ganin wani kafi shi wayewa, to karkare ne shi ba ƙauyen shi a wannan ba ƙauyen nan, in aka shiga inda yake da wayo nan zai maka wayo. Ba ana maganar
wani direba na professor ba ana cikin tafiya ana cikin tafiya prof yayi wata magana sai direba ne ya ce shi ko bai san wannan ba aka ce yace baka san kaza ba yanzu ce ban yace amma ko an yi asarar rayuwa an yi asarar rayuwa an yi asarar rayuwa ashe direba nan ta kole shi yana nan ya rike ana tafiya ana tafiya ana tafiya har aka zo inda ta kai ga karshe an zo inda ruwa yake sai an tsallake ruwa aka fito aka yi tsuru-tsuru malam professor bai iya ruwa ba ana direba ya ce to za mu tsallake ran kai dade ya ce ina ya ce nan ruwan ya ce wai nan za a tsallaka ruwan ne to da me za a tsaye ce wai fita za mu yi mu shiga ya ce ka ruwa fa ya ce aiko an koda ni kai ka san ban iya ruwa ba ya ce to direba ne ta tarayen kayansa ya shiga ruwa da ya tsake ce amma ko an yi asarar rayuwa ce wai duk shekarunka baka iya ruwa ba ya ce ko amma ko an yi asarar rayuwa an yi asarar rayuwa a ranma duk da kake ganin ka waye kake ganin wani bai waye ba ka aje inda ya fi ka waye diye da kake ganin shi gele to ka kalle shi gele abin ni amma in aka shiga daji to wallahi suma tallahi kai ne gelan ina ga maka wannan ko yace amma zama gelayen ba nan ake zo abin nan a kwasa a kai can cikin dajin ba mutum diye zama gele yana ji ya gani a jaza mutum dole sai yayi ƙarya dole ya ce yana da kuɗi ko bai da su dan a dan sassauta mashi a daina dukan shi duk me ya jaza hakan farko ana kallon su gelaye ne shi kuma har kullun gele ana ganin shi ana gele kashe mai wayo kenan la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum kar wasu mutane daga cikin maza su kuskura su yi izgiliwa wasu maza ƴan uwansu wai suna ganin sun fi su Allah ce ba mamaki duniya rawai ƴan mata ana cikin kadawa sai kaga na gaba ya koma baya an yakunu khayran minhum sun zama sun fi su alkhairi kawai rana daya rana tsakaka ji an ce an sauke ka dismissed ai dismissed din college dismissed ba pension ba gratuity ba kaza ana ma neman an kwace kamai naka to kaga laborin da kake mu wulakanci Allah ya sauka wala nisa'un min nisa'i kar wasu mata su kuskura suma wasu mata izgili ka san mata haka kawai ba su taba haduwa ba duniya kiliya kawai za su amma aka taho wannan na kalle wannan ana wani haka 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 zo he ta kalle ta sama da ƙasa wannan ta kalle ta wannan eh ka a wani tsoki alkawai da kai haka kawai mata kenan mazan ma suna yi Allah ce asa an yakunna khairan minhunna dab abun yake waɗannan da kuke ma izgili su fi ku zama alkhairi ko a nan gidan duniya ba je ko ina ba takamarki kyau ai ko takamarki matsayi gashinki har tsakar baya hancinki kamar biro haƙorinki farare tas kamar auduga ka san abin da ake kenan ko ya ke rabin zuciya rabin me ake rabin raina ko menene rabin raina murmushinki yana sa ni murmushi ya ke mai fuska fara fat kamar farin wata ya ke mai gashi baki kirin kamar duhun dare hancinki siriri kamar biro ga me kai Allah sauka duk a gama ana siffanta ki da gashinki baki kirin kamar duhun dare ana siffanta ki wuyanki dogo kamar na barewa ana siffanta ki
ku abu ne ku ne abun ya ba dariya amma su larabawa waɗanda suka fi ku sani meye aljamal wanda suka fi ku sani meye haqiqanul aljamal idan ana so a kai mace makura wajen sifa a siffanta ta da kyawu shine a siffanta ta da barewa kai ne baka san kyawu ba ai alaji idan ana maganar barewa da ka kalle ta kai ka san akwai burgewa akwai burgewa ka taba ganin rama ma barewa ta in ka ganta super silip komai na killer to idan ana siffanta mata ana siffanta su da wannan alarabawa waɗanda suka san hakikanin abin da ake cewa aljamal amma kai baki alaji me ka sani ba dai kai ta hakuri ba kai ta hakuri na rintse maka da Allah cikin larabawa wannan aka kawo maka wata balarabe aka aje maka bayan ka su maka farfado wallahi summa tallahi zai ka dauka hurul inin da Allah ke faɗa maka ne ina ga maka wannan da ka ganta gabanka a asubutu misali ya ka dauka hurul inin da aka ce din nan ka misali lu'ulul maka ya ka dauka ita ce a'a balarabe ya ce wanda baka saba gani irin ta ba kai malam baki kai ta hakuri kawai to ke di kyawun ki da dogon gashin ki da dogon hancin ki da dogon wuyan ki da menene menene kin kalli wacce in bakatun turna kin rena ta ganin damar Allah sai gas yayi bubum yayi bindiga da ke ki salibe ki kone dukkan ki daga sama har kasa kuma Allah ya ce ba za a mutu ba ba mutu ba shikenan bayan an samu cikin shekara ɗaya ko biyu an yi treating naki kin dawo normal he kuma ki zo kina kallon wata lokacin zaki fito kila ido ɗaya na niƙe hanci ɗaya ya zagwanye ya zube ya zama babu wannan kunnan babu nan wuyan ya haɗe da kirji wata fata ta fito ta tattare shikenan heki zo kuma kina izgili shin wallahi bai yin haka ne in kin ganki da kyawo ba ke kika ma kanki wannan sufa ba Allahu ne waccan da kike ganin ta tuturna to ba ita taima kanta wannan munin ba Allah ne kuma duk abin da ke jikinki akwai jikin waccan in ma aka kuskure ta fi ki dadi to menene wai na zama ko ka manje mun yake nufi ina maka magana dadin zama kar ka kai ni inda ban je ba ka gane ai wallahi dan uwa ka je ka auna ka gani wallahi galibin matan da suka fiye kyau ba su yi dadin zama mata munana wallahi sun fi dadin zama saboda me ita kyakkyawa tana ganin so what in ta maka wulakanci ka koro ta ga tanan tana da mazaje da yawa tana da masoya za ta samu wani zai aure ta ita kuma wannan ita turnai da ka aura kullun in ta kalle ka ta ganka kyakkyawa kana bacci ta zo ta tsira maka ido ta yi ta kallon ka ta ganka kyakkyawa kyawun Allah masha Allah tabarakallah bari in yi kokari in lallaba shi wannan ba wannan in na sake rabu da ni to Allah ya sauka ban san ina zan koma ba wallahi mata kyawawa sun fi wahalar zama munanan mata sun fi burge maza da kuma tarere maza da lallashi maza wani karatu ne ta san mu karatu namu yawa gare shi faɗi gare shi ba inda ba mu iya kutsawa saboda me Allah ya taimake mu bakin gwargwado kowane fanni ya dan haska mana kowane fanni idan ana maganar jamal mun san jamal in ana magana kyawu to wallahi bakin gurguru na san kyawu in ana magana muni kuma na san shi in ana magana soyayya wallahi na san ta idan ana magana kiyayya ita ma na san ta kwarai kuwa duk abin da ka abin nan bakin gurguru alhamdulillah yadda duk ka billo insha Allah zan iya zama da kai daidai in aka shiga halayyar mata aka shiga halayyar maza aka shiga halayyar kaza duk gashi nan bakin gurgudu duk da shekarun ba su yi yawa ba amma dai bakin gurgudu Allah ya haska mana wani abu
shi kuma hasken Allah ba ruwan shi da shekaru ni tashi haskaka maka yake haskaka maka ne gurgudan yadda shi yake bukatar ya maka to mu kula da kyau wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum Allah ce kar ku dinga zun dan kawunan ku wailul likulli humazatil lumaza akwai alhamzu akwai allamzu lamaza yalmizu ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون كلمة يلمزك إتنكينما لمز يلمزوا ولا تلمزوا أنفسكم ألا تكركوا دنك زنك وننكو ولا تنابزوا بالألقاب كركوا دنك جيبا جوننكو دمونا نسونا kai ka san baya so ka rika ce masa kai ka san yana jin haushi kar kira shi da sunan hakan bai dace ba duka fa wannan ana so a kyautata ɗan uwantaka ne da alaka ta mu'mini duk sunan da ka san in ka fada wa mutun ransa zai bace kar ka kira shi da wannan sunan ba a buƙatar bacin ran mu'mini daga mu'mini ɗan uwansa ba a buƙatar haka a ana buƙatar gyara ne da kyautatuwa kyautata alaka gyaran alaka gyaran halaye da halayya abin da ake bukata kenan wala tanabazu bil alqa sunan da duk mutum baya so karka kira shi da shi karka kira shi da shi haramun ne bai dace ba bisal ismul fusuku ba'da al iman Allah ce tunda sunan fasikanci bayan yin imani bayan imani kazo kana kira mutum jazi kai ka san sunan ne tun can kafin a zo nan duk sunan da ka san ana kiran mutum kafin zuwa wannan makarantar to dan Allah karka kira shi da wannan sunan anan sunan da kaji ana kiran shi da shi anan to ka kira shi da shi anan abinda yake bukata kenan wannan kuma shine daidai amma ka kira mutum Lado hakan bai dace ba sai dai idan dama da yazo nan makarantar ya ce sunan Salado to shikenan ka san wasu abokan gujuna guda biyu suka zo makaranta suka taho sun baro ƙauyen su suka zo Birni he ɗaya ya shiga hanyar neman kuɗi ɗaya ya shiga hanyar neman ilimi wanda ya shiga hanyar neman ilimi ya zama malami wanda shi kuma ya shiga hanyar neman kuɗi he kuɗin suka ƙi samuwa to da an haɗu shi wannan me abin da yake ce ma yake ce Lado shi kuma wannan bawan Allah wallahi zuma tallahi malami ne a garin duk wanda ke garin in ka ce mai malam wane ya san shi saboda tsabar malanta ma wata rana da yaje inda injin ne yake listar din mai tan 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 din nan da injin ne ya kuskure ya kama malam malamin shi abin da ya fara shine subhanallah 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 da injin ya fara narkashi da kasa ne sai ya fara ihu so tsawar malintarsa ran nan da ta kai shi karshe ya ce kaga an ce Lado ya ce la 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 min al-yawm la tad'uni Lado ta kai ka kare kina da suna Lado ba suna na Lado ba ya ce an kira ka Lado ka san jahili sai hakuri kuma ina zan so na zama da ɗan gefe ya keɓe shi ya ɗan mai ingo ya ce ga wannan ya ƙara bashi ya ce ga wannan ya ƙara bashi shi ya kai shi wata nan sai ya ce Allah ga wata malam ci akara maka Allah ba zai iya kira wancan sunan ba amma shi kenan kawai ƙe ma daga sai dai kawai gora mai kai malam ne Allah ya sa muna ganewa sunan da ka san mutum da shi da can to bai kamata ka rika kiran shi da shi yanzu ba sai idan ka ji ya kira kansa da wannan sunan kamar yadda duk wani wanda ya makaranta to he ka samu akwai sunan da ake kiran shi da shi a wannan makaranta lokacin da yake kolo kaga kamar ni ina da suna na personal na wane ne kadai in kana so ka ji sunan he ka je rahuka su kuma in rahuka kana ji ba ko gobe muka haɗu musamman dai matan to he sun kama wannan sunan
ran nan mun zo wucewa na zo wucewa daga gida na fito sai na hadu da su akalla mata ne sun kai su 10 sun yi banga banga za su wani buki ne muka hadu kofar gida la haila wane nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na waiwaya gaba na waiwaya ba na gaba wanda ke gani ce Allah ya taimake ni eh nace Allah ya taimake ni alhamdulillah ba wanda ya ji nace ku shigo na ja su muka shige gida eh na ja su muka shige gida aka kawo ruwan sanyi aka ce wai yanzu gidanka nace wallahi gidana ne na kira mata ga su nan tun daga daya har biyu har uku har hudu Masha Allah na kira su duka matan nan suka zo suka yi ta musu hidima wallahi ba dai bace ina eh ai na rantsa maka ba dai bace amma ban rantsa sun kai hudu ba sai kai hukunci ina aka ce kai jama'a wai wani shine hadda mata kaza nace eh gaba ma gama insha Allah suka tashi tahowa na dauko 19 ta arziki na lunkula masa ce ga wannan aje a abun nan ce kai Allah ya ji kan malam Allah ya ji kan malam Allah ya ji kan malam Allah ya mabaya albarka Allah ya mazuru ya albarka Allah sa arabu da hajiya lafiya ce amin haka ake yi to duk sunan da ka san mutum baya so karka kira shi da shi bai dace ba bai dace ba wala tanabazu bil alqab bi islamul fusuqu ba'da al imani tir da sunan fasikanci bayan imani kai imani bayan imani a zo ana kuma kiran suna irin su jazi ana kiran raul irin su bekam irin su zidan irin su pele irin su maradona irin su arkeli ga su kanu uwanku uwanku yake kowa ana ce maka waye kini ka gane ai wannan bai dace ba sunan mu'mini Abdul Fattah amma ka mu'mini kai ba mu'mini ba dan uwa ba a ce mu'mini dan Allah Abdul Mu'min in ka gan shi ya Abdul Mu'min abin da yake cewa kenan ya Abdul Razzaq kai kalkala ka gane ya Abdul Razzaq hada kalkala ake sawa sai ka ka mutunta shi ka kimanta shi ka darata shi kaga kalkalin masu kubura ba su gura ba alaji amma alaji saboda Allah kawai ka zo ka ce razaku kai razuku Allah sa muna ganewa amfanin ilimi aiki da shi da ka ji na kiran ka audu to akwai matsala audu a Abdullah عبد الرحمن عبد الصمد ايه عبد الصمد عبد اللطيف عبد الحكيم عبد الرحيم عبد السلام عبد المؤمن كا غاني اي ايروس عبد الله عبد العليم كو عبد الرحيم كو عبد الحليم دوك انا فدا انا كوما سانياوا الله سمنا غاني وا ومن لم يتوب دو ونه بي دينا kiran dan uwansa da sunan banza ba shine mallame tubdun fa duk wanda bai daina zuwa dan uwansa ba shine mallame tubdun fa duk wanda bai daima nama bai daina ma dan uwansa izgili ba shine mallame tubdun duk wanda bai tuba daga wadannan munanan ayyuka ba Allah ce fa ulaika humul zalimun ire-iren wadannan sune azzalimi Allah karka samu cikin su sadaqallahu alazim abin makaranta idan daidai Allah ka ba mu lada turi da muke saboda karancin su ne Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya mu gida ko asubuta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka mana sulu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani dan ka so marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ci kimi albarka ma'aikatan gwamnati da kuma Allah ya kawo su ci gaba
mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka bamu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wanda ba su da gidajen kansu Allah ka bamu wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zuna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuna cikin nasu Allah kara musu yan uwa da ake musu bashi Allah ka hore musu abin da za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkan kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu ba fatiha abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana